ta ce Aliyu barka da zuwa wannan group namu mai albarka na Rosebud testing. So gashi nan ta rubuta sunansa kuma ta yi mai welcoming. A ranar mu ƙara jarrabawa mu gani. Jama'a barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai albarka da Daily Skills Tricks. A yau za mu kawo muku wani bidiyo ne, za mu nuna muku yanayin yadda za ka buɗe group a cikin Telegram kuma kai adan Rosebud a ciki, sannan ka saita ta yanayin yadda za ta na ba da umarni a group ɗin a lokacin da baka online. Amma kafin mu wuce ga bidiyon kai tsaye, idan wannan ne zuwan kan farko ta maka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar kararrawa ka zaɓi all, ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo YouTube za ta sanar da kai. Farko dai za ka shigo Telegram ɗinka ne kamar haka, amma kafin mu wuce ga bidiyon ya kamata mu san inda za mu yi amfani da shi. So Rosebud dai mafi akasari mun san cewa na'ura ce ta Telegram, kuma mun san bot ne kaɗai abin da take nufi, takaitaccen suna ne na robot. Kuma shi bot tsarin na'ura ne da ke aiki a zaman wakili ga mai amfani da shi domin gudanar da ayyuka irin na ɗan adam, kuma ana amfani da su domin sarrafa wasu ayyuka, ma'ana suna iya aiki ba tare da takamaiman karɓan umarni daga mutane ba. So kuma wannan Telegram tana iya rage wa mutum ayyuka sosai a cikin Rosebud kai tana rage wa mutane aiki sosai a cikin group ɗinsu, kamar irin tantance member idan zai shigo, ko kuma skin newsletter akan idan group ne na kasuwanci za ta na saka maka newsletter akai-akai, ko kuma ta yi pin ɗin wani message a cikin group ɗinka idan mutum yana shigowa zai iya zuwa ya je buɗe ya gani. Kuma tana hukunta member idan ya karya doka ko kuma ya aikata wani ba daidai ba a cikin group. Yawwa, so wannan shine dai takaitaccen bayani akan Rosebud. So da farko dai zaka danna daga nan ƙasa bangaren dama inda zaka ga wani alamar alƙalami, ana danna shi. A nan sama zaka ga an sa new group, so zaka yi creating sabon group ne. So gashi dai sun ce mu sa members, to mun ɗauka haka sannan ka wuce. So a nan sama za ka rubuta sunan group ɗin da kake so ne, so ranar mu rubuta mata suna. Zarar ka kammala, ga wani guri can mai alamar kyamara, za ka iya ɗora hoto na icon shi na group ɗin kenan, sai ka danna alamar gutun nan daga nan. Kana danna group ya buɗu, so abin da za ka yi sai ka fita. A nan sama ga wani alamar wurin sacin, za ka danna ka rubuta Rosebud. So ga Ros nan ta fito daga nan sama, sai ka danna haka. Gashi nan tana cewa ga irin abubuwan da take yi. So daga nan ƙasa za ka ga an rubuta start. Kana danna wannan start ɗin, za ta ma magana kamar haka. Za ta ce ma ita sunanta robot, kuma tana taimakawa da yanayin sai ta tsarar kan group da sauransu. Gashi nan a nan ƙasa inda za ku lura an rubuta add me to your chat. To kana danna wurin nan inda ya ɗanyi dudu nan, idan ka danna shi, so ga group ɗin da muka buɗe a nan sama. Da farko dai zai nuno maka jerin groups ɗin da kake da su. Idan ba a iya group ɗin da ka buɗe kake so ka sata ba, kana da wasu groups ɗin, so za ka iya ɗora ta. So nan da ke group ɗaya muka buɗe, za mu sata a cikin group ɗin ne. So gashi nan ga irin abubuwan da take yi a cikin group ɗin, gashi nan duk a mark take. So za ka iya cire guda biyun nan haka. Kuma wani abu, dole sai ka ɗora wannan Rosebud ɗin a matsayin admin, sannan za ta gudanar da ayyukan da kake so tana yi a cikin wannan group ɗin. So za ka ba ta admin. Da zarar ka kammala ba ta admin, gashi nan ta buɗe.
So sai mu tafi cikin group ɗinmu. So da farko dai za ka iya saita mata command, za ka iya ba ta umarni duk lokacin da wani new member ya shigo ko ta link ko kuma kai adin ɗinsa, automatically za ta yi mai welcoming, wato za ta yi mai maraba. So bara nan muga, kuma yana ɗaya daga cikin dokar wannan roles ɗin, dole sai ka fara rubuta slash kafin ka rubuta umarnin da za ka bata. So za mu rubuta, za mu saita mata yanayin yadda za ta na yi wa mutane maraba a cikin group. Sai ka danna ka tura shi. So gashi nan za ka zo nan domin saita shi wannan maraba, za ka danna alamar slash ɗin nan sai ka sa set welcome, sai ka bada space kamar haka. Za ka iya cewa yawa, kuma a nan gurin za ka iya saita mata username. Za ka iya, sai ka yi amfani da curly bracket nan, ga su nan guda biyu, za ka saita mata ko ka sa username ko ka sa first name, duk wanda ka sa za ta yi amfani da shi. So bara nan mai amfani da username. Yawa, kuma za ka iya sa sunan group ɗin automatic ba sai ta wannan ba, ko kuma sai ka yi maimaita wannan curly bracket ɗin ka sa chat name sannan ka rufe shi. Kana turawa ta ce ma sabon saƙon marabar da ka shiga ya riga ta save shi. So bara nan mu gwada adin sabon member muga a cikin group ɗin ta yaya za ta yi mai maraba. Ga nan sama an sa add members, kana dannawa kamar haka, to zai nuno maka kai sacin. Bara nan mu ƙarasa wasu daga cikin mutane haka. Mun ga da samu fito, ta ce Aliyu barka da zuwa wannan group namu mai albarka na Rosebud testing. So gashi nan ta rubuta sunansa kuma ta yi mai welcoming. Bara nan mu ƙara jarrabawa mu gani. Gashi nan mun sa mutane biyu. Gashi nan mun sa mutane uku, Ahmad Abdulfatah da Abdullahi da Abbas, duk gashi nan ta musu maraba iri ɗaya. So ta haka za ka bi duka sai ta wa ita Rosebud ɗin ta yanayin yadda za ta na yi wa mutanen ka maraba, new members kenan. So kuma za ka iya saita idan mutum ya zo barin group ɗin abinda za ta rubuta idan ya left. So shi kuma za ka rubuta shi ne kamar haka. Gashi nan ta ce abin da take rubuta a ƙasa nice knowing you, amma za ka iya canja shi ya koma kamar haka. Shi ma dole za ka zo ka danna alamar slash ɗin nan sannan ka danna set goodbye, ba a bada space, sai ka ce
so kana tura shi kamar haka, gashi nan ya hau. So bara na mu gwada cire wani daga cikin group ɗin. Bara mu fitar da shi kaga, kun ga? Gashi nan ta ce za ka yi rashin update mai zuwa sai an jima. Afwan ba rubuta daidai ba. Bara nan in gyara ku ga. So bara na mu ƙara cire wani mu gwada mu ga. Gashi nan ta turo mai ya bar group, an cire shi daga group, ko kuma idan shi ya bari za ta nuno mai wannan abin, za ta nuno mai za ka yi rashin update mai zuwa sai an jima Ahmad Abdul Fattah. So duk wanda ya fita daga cikin group din automatic abin da za ta rubuta mai kenan. So mun gode da kasancewa da kuka da mu a wannan bidiyo, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Amma kafin mu kulle, kafin mu rufe, akwai wasu waɗanda za mu zuwa nan gaba na comments na wanda yadda ake seta ita Rosebud ɗin da yanayin yadda za ta yi amfani a cikin group. Mun gode, sai an jima.